Ku ci gaba da kasancewa tare da mu yayin da zamu ci gaba da sheko da suburbudo da mazgo da sambado muku ingantacciyar fasara kamar yadda muka saba. Algaita Dub Studio Masabarabadar Fassara. Citte Algaita Dub Studio ke gabatar da sabuwar fassara. Mai cike da taskare mai cike da sargagiya da kuma jan wuyanci ga salo siryan. Yadda kake ji din haka ake ji yayin da aka suburbuɗa wa mutum lantarki. Daya, biyu, uku, Akafta. Bayan na sambade ka ko, zan sambade shi, zan sambadi kowa. Akafta. Ku yi dakonsa domin yana nan tabe.